Jaruma Meeral and Enda. So na mina. So. Bishi and number wouldn't say you have any. Zo mu tafi. Baiwar Allah ce da ke yarinya ce da akwai wani sirrin da Rabu yayi a jikinki. Kake tsorata ke Jaruma ce kina tare da nasara kuma mun kusa rabuwa ba na san tambaya ki toshe kunnan ki to kaka zo mu je tashi mun zo inda zamu rabu kuma na san ba zamu ƙara haduwa ba ki bi ta nan zaki ga hanya aka suka shi biyu ki bi ta dama zaki hadu da sauran mutanen kin ji ko sai wata rana sanadinki ba ai shi ba miral baiwar Allah ce da ke yarinya ce da akwai wani sirrin da Rabu yayi a jikinki miral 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 ga ki yau a tsakar dajin da ba yanzu zamu rabu da ki kuma na san ba za mu sake haduwa ba ki bi ta nan ki miƙe zaki ga hanya ya kasu kashi biyu ki bi dama daga nan zaki hadu da sauran mutane share ku ka miral minar kake tsorata ki zama Jaruma zaki samu kowane dukkan nasara a rayuwanki zaki yi nasara kar ki tsorata ki zama Jaruma kin ga mun kusa zuwa inda za mu rabu amma ba na san tambaya kuma ki toshe kunnan ki Thank you.
sanadin yinki ba aishi ba miral baiwar Allah ce dake yarinya ce da akwai wani sirrin da rabu yayi a jikinki miral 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 gaki yau a tsakar dajin da baki zata ba share kuka miral daina kuka miral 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 miral